Assalamu alaikum jama'a. Barkanka da zuwa wannan tasha tamu mai albarka wato mai suna Nishadi TV. Idan wannan zuwan naka ne na farko, to dan Allah ka daure ka danna mana subscribe kuma ka danna alamar ƙararrawa. Ta yadda da mun ɗora shirye-shiryen mu zaka samu damar ganin shi. Mun gode. Hukumar DSS sun kame mawaƙin da ya yi waƙar 'yan fim ba sa zaman aure. Auren jarumar da ta zagi Daurawa ya mutu. Labarin da muke samu daga shafin mujallar fim shine Hukumar Tsaron Ƙasa, Directorate of State Security DSS, shekaran jiya ta tsare wani mawaƙi mai suna Sarfilu Umar Zarewa, Sufin Zamani, na tsawon kwana ɗaya sakamakon ƙararsa da haɗaɗɗiyar ƙungiyar masu shirya fina-finai ta Najeriya MOPAN ta kai mata kan cin mutuncin da yawa matan masana'antar. Kan cin mutuncin da yawa matan masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood a wata waƙa. Mafan a cikin wata takardar sanarwa da kakakinta Malam Al'amin Ciro mai fitar ajiya, wadda aka mika wa mujallar fim, ta ce kai karar ya biyo bayan korafin da wasu mata suka kai wa Mafan akan mawaƙin. Mafan ta ce biyo bayan wani korafi da wasu matan Kannywood suka aiki wa shugaban Mafan na ƙasa, Dr. Ahmad Muhammad Sarari, mai taken korafin cin zarafin da wani mawaƙi mai suna Sufin Zamani. A cikin takardar wadda tsohuwar jarumin fim Wasila Ismail ta sanya wa hannu a madadin matan Kannywood. Matan Kannywood sun koka game da yadda mawaƙin ya fito da waƙar cewa matan fim ba sa daraja aure, ba sa son zaman aure, saboda sun saba da rayuwar fim da suke samun kuɗi. Haka a cewar su ba daidai ba ne. Matan sun bayyana cewa da dama a cikin suna zaman lafiya a gidajensu, wasu kuma suna aure a koda yaushe, kuma sun koka cewa waƙar za ta iya tunzura mutane su tsani 'yan matan na fim. Jin haka, Mofan a cikin gaggawa ta tsunduma cikin binciken korafin, daga bisani ta rubuta wa hukumar DSS domin ta yi abin da ya dace. Bayan da Mofan ta aike wa hukumar DSS ne, hukumar ta yi nata ayyukan, kana ta nemo gami da cafke mawaƙin. Ƙungiyar ta ce ranar Laraba 22 ga watan Yuni shekara ta 2022 ne hukumar ta kamo Sufin Zamani. Kana ta bayar da belinsa a shekaran jiya Alhamis 23 ga watan Yuli bisa waɗannan sharuɗa. Na ɗaya, zai yi bidiyo da audio na ban haƙuri da kuma ƙaryata kansa game da waƙar ɓatanci da ya yi. Na biyu, zai yi waƙa kishiyar wacce wato yabi matan Kannywood ya faɗi alherinsu kuma ya nuna su masu zaman aure ne. Na uku, zai rubuta wa Mofan takardar ban haƙuri. Na hudu, zai yi wa hukumar alƙawari a rubuce wato undertaking cewar ba zai ƙara yin ɓatanci ga duk wani ɗan fim ba. Bayan ya yi wannan kuma, hukumar DSS za ta yi masa hukuncin da ya dace domin ya yi musu ƙarya farkon kamun da aka yi masa. Ƙungiyar ta kammala da cewa duk wannan ya biyo bayan amincewa da ya cewa ya aikata laifin. Mujallar fim ta rawaito cewa Wasila Ismail dai ita ce mai ɗakin kakakin na Mofan wato Al'amin Ciroma. Kafin aje ko ina, mawaƙin ya fara cika wayannan ƙa'idoji da hukumar ta gindaya masa, inda ya fito ya janye maganarsa har ya bada su mun taɓa waƙar da zai yi da za ta ƙaryata waccan, inda ya bayyana 'yan fim suna riƙe aure. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Da farko sunana Sarfilu Umar Zarewa wanda kuka fi sani da Sufin Zamani mai waƙar 'yar lukuta. Yau kimanin shekara 14 kenan da fara sana'ata ta waƙa. Sannan aƙalla na yi waƙa ta kai guda 174. Cikin ikon Allah duk waƙoƙin da nake yi ban taɓa yin wata waƙa da na zagi wani ko na ci mutuncin wani ko na ci zarafin wani ko na bakanta wani ba. Kullum burina shine na faranta wa mutane ba na bakanta wa mutane ba. Shi yasa waƙoƙina gaba ɗaya ma ɓangaren barkwanci ne. So amma sai an samu akasi. Wannan lokaci 'yan kwana-kwanan bayan nan sai gashi na yi wata waƙa wacce gaba ɗaya ba ta yi wa ɗaukakin ilahirin 'yan masana'antar fina-finan Hausa da haɗi ba. So zan yi amfani da wannan dama in roƙi afuwarku don Allah don annabi ku yi haƙuri ku yafe min. Jaruman masana'antar Kannywood mazanku da matanku an shaide ku kun yi shura wajen so da ƙaunar annabi Muhammadu. To ku yi haƙuri dan annabi Muhammadu. Na san Bahaushe ya ci matar na tuba ba ta rasa miji. To ina da tabbacin shi ma mijin na tuba ba zai rasa mata ba. Kamar yadda na yi waccan waƙa ba ta yi muku daɗi ba. Insha Allahu zan yi wata kuma wacce za ta faranta muku
za ta yi muku daɗi. 'Yan wasan Hausa mun shaida kuna riƙe aure, mata da mazan ku mun gane kuna riƙe auren sunna. 'Yan wasan Hausa mun gane kuna riƙe aure, mata da mazan ku ba kwa wasa fa da auren sunna. Na gode, naku Sufin Zamani, duniyar waka. A yayin da ake wannan balahira kan batun riƙe aure da ake zargin 'yan matan fim ba sa yi, sai muka tsinkaye wata jaruma ko kuma mu ce 'yar TikTok. Domin sanin da aka yi mata a TikTok, la shakka ba a yi mata a fim ba. Ta dawo dandalin da TikTok ta ci gaba da raye-rayenta. Bayan watannin baya an bayyana ta yi aure. Lale lale amarsu lale ango, lale lale amarsu lale ango, lale ango, lale ango, lale angon amarya, ango amarya. Na so Allah Ubangiji fari, wannan da ke yi min yamin kari. Sanuri yau wakar gidan amarya na shirya, na sanya kiɗi na gyara 'yar murya, auren suna ango da amarya kunni. Aure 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 aure. Jarumar da aka tabbatar ta fito a shiri mai dogon zango na Izza Su, mutane da dama ba su santa ba sai bayan da ta yi magana ta rashin ladabi ga Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, wanda ana tsaka da batun aka ji labarin ta samu miji ta yi aure. Sai dai daga bisani, bayan ƙasa da wata 2 da auren, sai aka tsinkaye ta a dandalin ta dawo ta ci gaba da sha'aninta, inda ta dinga shagube ga mazan. A cewar ta su ne ba sa iya riƙe matan in sun aura. Sako daga matan duniya zuwa ga mazan duniya. Idan kun san ba za ku dinga rike mata ba, to ku daina auren. Ku bari kawai mu tafi yawo, mu je mu ci shawarma, mu ci boga, mu dawo. Wallahi muna son auren nan, rike mu ne ba sa sanyi, kullun su ta zagin mu a titi sister. A madadin ka saya min shawarma 10,000 a waje, in ka saya min tseren 500 wallahi zama zan yi. Sai in ci kwanta in yi bacci, amma ku kun fi so mi tsaya kuna kashe mana 10,000 20,000. Wallahi mu ma muna son auren. Mun bari da kwanta. Ba wani nan ni fa ba zan muku uzuri ba, duk namiji halinsa ɗaya da ɗan uwansa namiji, kowa dama ce bai samu ba, idan ya samu dama sai yayi abin da ya fi wanda wancan yayi. Da halin ku ɗaya, kun iya a ci boga, a ci pizza, a ci shawarma a titi, amma idan ka rakici mace ka kai ta gidanka, 1,000 in ta tambaye ka tana da problem din 1,000 ba za ka iya mata ba, ya za a zauna lafiya. Ka iya ka kashe wa 'yan titi, ga inda za ka kashe ka samu lada, amma sai dai ka kashe wa 'yan titi. Ta ya za a yi a zauna lafiya? Ku yi kanku adalci, ku yi mana adalci. Za ka kashe wa mace 10,000 a waje, amma in ka kai ta gidanka 2,000 ba za ta tambaye ka bata ba, dan Allah ta ya za a yi a zauna lafiya? Ai ya kamata kuma ya dora shi akan gaskiya. Kai albishirinku, mata ma fa iri-iri ne, wallahi wata mace idan ka kalle ta kai ka san ta fi karfin level ɗinka. To in ka san ba za ka iya ba, ka je ka nemi 'yar tallan gyaɗa ko 'yar tallan rogo, ita ce daidai kai, wadda in ka ɗau 200 ka bata ma jikinta yana rawa. Amma ka zo ka ga man shafawa kaɗai sai a sai na 50,000, 30,000, 20,000, kuma ka dira tsalle ka ce ita kake so, sannan kuma ka rakice ta kuma ka kai ta gidanka ka ce wai ba za ka yi wannan abin ba. Ta ya za a zauna lafiya? To nemi daidai kai in kana son a zauna lafiya. Allah ya baki lafiya, Allah ya kawo mana ƙarshen wannan cuta. Ya cikin Islam din? Wallahi tun dan mu dai mun yi asibitin, amma har yanzu jiya yau. Amma kuwa kun je Kashiful Ali? Ina ne kuma Kashiful Ali? Kashiful Ali? Ai ni ban taɓa jin wannan sunan ba. To nan ne sha yanzu magani yanzu. Su ne kat, su kin san ba da ka suke ba da magani ba, suna da injina na zamani. Kai sunu, na san da zafi. Wanda sai sun caja mutum daga sama harkar sannan za su ba shi maganin ciwon sa. To ai sai mu leƙa, ina kike ganin za mu je mu same su?
Cibiyar Kashful Alil ita ce ɗaya tilo da ake mata taken mun sha mun warke mun sha kuma mun dace. Ina masu fama da cututtuka kamar su matsalar istimna'i waɗanda suke biya wa kansu bukata, hakan yana hana haihuwa tare da haifar da matsaloli masu yawan gaske. Rashin kuzari ga ma'aurata, matsalar saurin inzali tare da kankancewar mazakuta. Ina waɗanda lamarin rayuwarsu ko kasuwancinsu ta taɓarɓare ɓangaren iska, jinnu, sihiri ko samu. Ina masu matsalar sanyi na infection ko gonorrhea, syphilis ko genital herpes. Matsalar rashin haihuwa, matsalar ciwon koda, matsalar ciwon hanta, matsalar hawan jini, matsalar diabetic, ciwon siga tare da matsalar basir mai tsiro. Ina masu fama da matsalar asma ko cuta mai karya garkuwan jiki wato HIV. Ga duk mai fama da waɗannan cututtukan da muka ambata sai ka garzayo cibiyarmu ta Kashful Alil. Duk muna ba da magani insha Allah. Wannan yarinya shekara da shekaru babu lafiya ban samu sakewa ba. Amma yanzu kana ganin hankali na a kwance. To amma ba kya jin wani ciwo a jikinki ko kafa ko baya ko kai? A'a ko kaɗan. Amma in za mu yi gudu fa sai na tsere ka. Kai? Abban naki zaki yi. Za ku same mu a babban cibiyarmu da ke Maiduguri, babban layi daidai gefen masallacin Yarubawa saman Bene. A jihar Kano kuma muna ƙarshen titin Zurar kusa da Outpost Police Station cikin tsohuwar tasha. A jamhuriyar Nijar muna babban kasuwan Maradi, kwanan gidan fata Grand Marché de Maradi cikin tsohuwar likitan Maka. A birnin tarayya Abuja muna Kuje Tipa Garage titin Union Home P&D Plaza. Sannan a jihar Gombe muna gadan Malali Road cikin Ummi Plaza. Kashful Alil ta shirya tsab domin ku, to sai kun zo.